An kamo wani burgun kenan. Ki ba wani burgu. Na fara sana'a ne. Sana'a cikin gidan nan ni ban sani ba. Wani shi kika fara sana'a da ban sani ba. Saurayi na din nan wanda yace zai aure ni. Shar Habibu shi fa. Shi na ara mu 500 yace duk wata zai dinga bani 10,000. Kin ga ma an san farko kenan. Na dinga samu 100 ba. Gwadi na siyar. Na bashi kuɗin. Kin ga duk wata zai dinga kawo min 10,000. Da kika bashi cash kika bashi ko a account kika tura? Cash. Masha Allah. Kin san gidan shi? A'a. Ina ma faru tukun. A TikTok. TikTok ko TikTok? Ke duk kin gane ko ma TikTok ne ko ma TikTok ne ko ma wanne na faɗa kin dai gane me nake faɗi. A baki da waye. Ashe baki da waye dama? Ana cewa dogon mutum bai da hankali muna ta cewa muna da hankali muna ashe dama ki baki da hankali? Baki da wayo? Kika dauki 500 ba ma account kika tura balle in bai biya ki kudin nan ba ki kai shi kotu ga receipt of payment. Kika bashi cash da zaki bashi da waye ne shaida an sai yanda kika karar da mu. Kika gaskiya ni ki daina samun kokonto a raina da gaskiya yana da tsoron Allah. Kika bashi ni daga ni sai shi. Kin kashe ni. Kika siyar da gwadin ki insha Allah. Kika mika mai 500. Yanzu kowane wata zai dinga baki 10,000. A shekara nawa kenan? 120. La ilaha illallah baki da wayo na shiga uku marfansa ta kashe ni. Na kashe 120 da hankalinki akan me na kashe ki? Shekara nawa 500 ɗinki zai dawo? Ke za aure shi yana da tsoron har da saje fa yake da shi. Zai saje da kuɗin ki. Na rantse da Allah zai saje da kuɗin ki. Kila na ƙarshe kika ansa kenan. Yanzu ya farko fa na zaki san shi. Ina kika san zaki neme shi? Kina ganin kina da waje mu fa ustaz fa. Anya wannan mutum bai miki asiri ba? Ba asiri. Wanda ganin shi ga shi ma kin sai wannan magana ni kin sa ma wannan da samun zuciya na yana uku na lalace wannan maganan wallahi sai an ji shi a gida. Na shiga wannan ba maganar cin gida bane. Wannan ba maganar cin gida bane. Yanzu a kira ki 500 ki ba mu. Gara in yi iwa ta a cikin gida. Gara in yi iwa ta a gida ya ba 10,000 ka 10,000 na karshe kika ci kenan. Gaskiya na tsoron Allah ni ki daina ce mun ni ki daina samun kwanto a cikin raina. Ni na tabbata zai mutum da saje Sharhadulin yana ina. Ni ya tafi ya riga ya bani ya tafi. Ya tafi. Kin an shi na ƙarshe. Tsaya mu gani. Wallahi kin an. To me zaki ya ce? Da zaki hanyar waje ya sa ki garan ta hanyar waje ko za ya saka ki dauki 500 ki ba bawan Allah ya tafi ya ce wai zai dinga baki 10,000. To ya ce har shekara da 120 kenan. 100 ka fi ya za ki bani aure. Kai ba ni ban ci ba. Ya ni ban ci ba. Ai wallahi tallahi da bare ya ci gara ni in ci. Ko ni ka ki bishi. Ni ka ki bishi ba. Shar Habibu. Kai je ne mashar Habibu. Ya bani da farko mana to a duka yadda da mutum to ba shi ma ya kama da ki. Aka cewa kin yadda da shi mana. Haba. Shin ya kawo miki wani abu kin ci ne? Ba abin da ya bani. Ranan ba na ga kina cin tsire ba ya miki asiri a nama na shiga uku. Tare da shi muka je mu je cikin gidan faɗa wannan maganar ba tsakani na da ke bane. To wani ba wasa ci. Ni kai ki je ki faɗa ma mama ko